faɗa muku da cikin binciken mu sai da mun kai tuntube da tsakanin masallacin Juma'a da masallacin Hamsu Salawati da makarantar Islamiyya wanda Bafarawa ya gina cikin shekarun da tago sai da mun kai tuntube da sama da 2000 bance 2000 ba sama da 2000 sama da 2000 har ga ma Allah zan bada wannan sheda tsakanin ku da Allah an wa addini ko ba a wa addini ba alhamdulillah sama da 2000 ya gama nashi ALU ya hau to shi ALU da yake dan sababi ne ku saurara da bakin san da ALU ya hau cikin ginin masallata yake har yau da ya sauka yau shekara ta nawa da rabe ne da gwamna to har yau ALU bai bar ginin masallata ba har yau gittawa din yake wannan wa a ce masallaci da kafila shi zai isa sai ya bibbin ya ce a kafila a zo shikenan sai ya isuwa har ya har yanzu magana ganin kai ALU bai bar ginin masallata yayi ba tsakanin ku da Allah kun dai saboda nake da ALU amma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin Allah ta'dilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin Allah ta'dilu na'am i'dilu huwa aqrabu littaqwa ma dalla shi a aikin mu musulmi mu ya adalci wannan kuma abinda a tsakanin wannan tsakanin mu can amma dai kuma in magana ta zo ai adalci musamman teburin wa'azi kuma cikin masallaci to ina tabbata muku ALU muku hayyo bai gama ginin masallata yayi ba don haka shi ba a sa mai committee an ka bincika ba balle balle ya ba ya shigo ko in samu information musamman masallaci da waye gina amma dai na san ton hawa nai yaka gina masallata ya kuma hayyo bai bari ba da ya kare to yawan tambaya ta su waɗannan ne yanzu guda nawa sun ha gina to ko ni da tare da su ban sani ba wannan gwamnati mai ciye wanta Sokoto Bello Yabo cikin ta yake ko dan adawar ta ne ciki niki tsumbulbul in musailamatul kadhab sarkin makaryata a ubanka ba za ka ce Bello Yabo dan adawa bane to abinda kuma addaban mamaki shi wannan ne yanzu yafi su cancanta duk ya taimaka ma addini don me saboda Bafarawan da mun ka ce kalle Bafarawa ne gida ya fito gidan sarauta mahaifi ne ba saraki na don haka shi dan sarki ne shi ma ALU mai kalle gidan da ya fito shi ma gidan sarauta mahaifi ne ba saraki ne waɗannan duk ɗiyan sarki ne me an ka sani ga ƴaƴan sarki shagwaba amma bari in hitoto ayi kwalan kwalan Aminu waziri bai iskan mu komi gidansu ba in ba addini ba ko da ya tashi addini ake yi gidansu kuma har kwanan gobe dan dan malamai ne ubane yayi zama shine chief imam na tambuwal limamin tambuwal in kuna jin liman moyi shine ubane dan dan limami ne tsakanin ku da Allah da wadancan da shi wahi cancanta a ce ya taimaka ma addini to amma ku saurari hudubar da Malam Abubakar Jibril yayi kwanaki in kun manta da ita ku dauko ku tuno yace babu wani lokaci da addini da masu addini sun ka galabaita kamar wannan zamani to ya an kai ya an kai haka ana neman wuta bakira an kai iska mata masaka don haka akwai gyara ko babu to mu yi musu addu'a Allah ya ba su iko dan guntun ga da ya rage su gyara ko wanda sun yi banna kuma ba mu sun kawa ba kansu sun kawa an yi banza da addini an yi banza da masu addini duk abin da ya shafi addini ba su da abin gagare shi ina da misalan da zan ba su a matsayina na insider inda an ka fito kyalewa ce muke yi muna ta yi musu addu'a to yanzu mun gano kyalewa ba ta shi ma Aminu waziri nan muna mai nasiha ka dawo ka gyara kai ma abinda kai bai da yawa abinda kawo wa addini bai da yawa shi yasa Hausa ake cewa kada Allah ya kawo ranar yabo kadiba Bafarawa Allahu akbar rana yasa an ka tara limamai da malamai na jihar Sokoto duka ba na cikin garin Sokoto na jihar Sokoto
an ka sau motoci 505 station wagon kun tuno ko shekara guda bai da hawan mulki bai raba ALU na faɗa muku shi ko kwana 100 first 100 days in office muna kida ya raba mota sama da 2000 cikin garin Sokoto kuma haka ya ci gaba da rabin motoci har ya sauka to amma wanga kamar an shika dusa to